Na abu mai sauƙi. Gaya musu. Wannan fim ɗin zai fito yau muna nawa ga wata, yau muna 25. Da hudu? Da uku. Zai fito 25 ga watan muna watan nawa ne yanzu? Watan 8. Watan Tara. Watan 9. Ok, watan 9 ko? September. Zai fito ranar 25 ga watan September. Jibi kenan insha Allah ranar Lahadi. Kuma sunan wannan fasara yankan karfe. Kun ji sunan fim din? Kwai cakwakiya a ciki. Kwai cakwakiya. Ya so kun ji magana daga bakin mai suburbuɗa. Fim din nan zai fito jibi insha Allah, kuma sunan fim din yankan karhe. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Sai kenan.